har yanzu aljannu sukan samu wannan damar ta satu magana ai ina jin satin da ya wuce ma mun yi karatu game da wannan masala yauwa kuma mun kawo duk abubuwan da malamai suka faɗa game da shi da kafin aiko annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kawai suna yin abun sasakai amma bayan aiko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama suka yi yunkurin ji amma ba su iya samun damar ji kamar yanda suke ji a baya saboda taurarin da ake jifan su da shi a lokacin da suke kokarin jin wannan zancen sai a jefe su da shi wasu su halaka wasu su samu miyagun raunuka haka dai to saboda haka ba kamar yanda suke da dama kawai a da su je su yi ta satuwa ba yanzu ba lalle in sun yi yunkurin satuwar su ji ba saboda waɗannan jifan su da ake da taurari suna zama wato kamar tsaro ne da aka ba wa saman don kada su samu damar jin wata magana ta iya yiwa kuma in Allah ya kaddara wato su duk da haka su saci wani abu sun je din an jefe su kuma su sato dan wani abu daga ciki amma da yanda yake a da to babu wani yanda yake a da cewa kawai za su hausi ta sato zantuttukan yanda suke so tun daga aiko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya saka wannan tsaron aka hana su wannan shine wato magana tabbatacciya wanda yana tabbaya kamar irinsu ishiriniya da ake yi waƙoƙi ne tun da waƙoƙi ne su sun shiga wani aji na waƙa akwai waƙoƙi da yawa ba ita kaɗai ba wanda za ka ga masu waƙoƙin a ciki sun faɗi wasu abubuwa na daidai a wasu abubuwa kuma fa ba su faɗi daidai ba wasu abubuwa sun kauce wa hanya to irin wannan abubuwan da suka kauce wa hanya a cikinsu sai a ajiye su a kin aiki da su a kin kuma karɓar su amma wanda suka faɗa na daidai wanda ya dace da abin da shari'a ta tanada wannan babu ne fi a kai ina fata mun gane so ba ita kadai ba ma littattafan waƙoƙi da yawa domin kamar wanda ya karatu irin nan irin karatu da ake kira karatun gida na soro dole sai ya karanta waɗannan littattafan na waƙoƙi birgin ana yin su a matsayin luga na larabci so ga wanda yake karanta su ya san akwai abiyat waɗanda kwata-kwata lallai laifi ne don sun yi karo da nassosin ƙur'ani da hadisi to kaga wannan babu yanda za a ce mutum ya karanta su ya amince da abin da ke ciki amma a ɗaya hannun kuma akwai abiyat inda ba su yi karo da nassosin ƙur'ani da hadisi ba to kaga waɗannan su za a karɓe su tunda ba su yi karo da nassin Qur'ani da hadisi ba to amma kaga wane ne zai yi wannan sai wanda yake da ilimi shi ne zai san ga wanda ya karo da nassi ga wanda bai karo da nassi ba so wanda ba zai iya tantancewa ba to yafi alheri kar ya karanta don gudun kada ya imani da duk abubuwan da ke ciki wannan shi ne magana sahihiya wallahu a'lam wannan yana magana da cewa wannan mun yi magana a karatuttukanmu na baya game da alatul karam kayan kiɗe-kiɗe akwai karatuttukanmu a baya da muka yi karatu game da haka shi yasa da yawa wasu tambayoyi nakan ce in na ji su sai na ga kamar maimaita baya nake ko dan mun daɗe muna karatu ne wallahu a'lam akwai lokacin da na zo da littattafai guda biyu littafin Sheikh Muhammad Nasiruddin Al-Albani wanda ya rubuta shi mai suna Tahrimu Alatul Karam da kuma littafin da Qardawi ya rubuta wanda duk akan maudu'i ɗaya ne amma kuma ra'ayinsu ya sha bamban to amma kaga mun zo mun karanto abin da muke ganin shine wanda dalilai na nassin Qur'ani suka tabbatar shine ba a amfani da kayan kiɗe-kiɗe to kaga wannan mun riga mun yi bayani game da shi tun a baya so in dai a waƙoƙi ne wanda shari'a ta amince da su ba a saka irin waɗannan kayayyaki na kiɗe-kiɗe a cikinsu maganar kuma yin addu'a a cikin sujjada yace za a iya yin yaren larabci ko da yaren da ba na larabci ba ko sai da larabci wasu malaman suna ganin dole sai da larabci amma suna ganin ba wajibi bane sai da larabci saboda wanda ba balarabe ba suna ta cewa ayyukan sallah duka da larabci ne kaza ta irin waɗannan dai istihadat na malamai to amma dai magana kwaya ɗaya shine wasu suna ganin sai da larabci wasu kuma suna ganin ba wajibi sai da larabci za a yi addu'a a sujjada a sallah ba ko da wani yaren ba na larabci ba za ka iya addu'a kuma ni ma dai na fi ganin wannan ra'ayi cewa za ka iya addu'a da wani yaren da ba na larabci ba lokacin da kake cikin sujjada wallahu a'lam ina ganin haka za mu tambaya na'am dan ne da
kuma gurgurdan iko dai manyan littattafan tafsiri mashhurai wanda aka amince da su aka dogara da su to in ka duba su ba za ka ga wani malami ya ce an shafe hukuncin ayar ba tunda kafansa Ibn Jarir al-Tabari harkatu ho kasa duk za ka ga hukuncin tabaq in har yanzu amma dai kamar yanda yake sananne mun faɗa ma Aljannu ma da bokayen kan yi amfani da su suna kokarin nemo bayanai na waɗanda suke son zuwa gurin bokayen daman alaka suke yi da su alaka suke yi da su kuma duk aljannun da suke alaka da bokaye to sai sun sa bokaye su rika wasu abubuwa na kafirci su shine burin su da zan sa kai da kake da bukata yayin da kuka yi da kake da bukata yana maganar cewa akwai shedadun mutane ba wanda su kamar hanyar su daya da bokaye za su nemi bayanan ka da duk abin da kake ciki gabanin ka je sai su je su ga abokan duk abin da kake ciki eh dama akwai shayatinul insi wal jinni yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhruban qawli durura duk waɗannan hanyoyi ne da suka rudu mutane da su sai ya zama mutane sun rudu da waɗannan ayyuka na bokaye amma a hakika bokanci ƙarya ne in dai mutum ya dogara ga Allah ya kuma tsaya ga irin koyarwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to Allah zai tsare shi bokanci babu wani abu da zai masa Allah ta'ala ala ina ganin mu bace saboda lokaci ko da sha mun haura yadda muka saba to annabi a abuwa da hukunci ba mun gama ba mun yi maganar waƙoƙin da suka walabai suka ce halal ne da kuma wanda bai halalta ba so kaga wanda suke jin wanda bai halalta ba menene hukuncin su sun aikata haramu yawa aya wannan magana ce ta ilimi ba sai ka mutu da abubuwan da ke tunda mun faɗi ga wanda malamai suka ce sun halalta so kaga in wanda ka suka halalta mutun ya ji ba ne shi ga wanda suka ce haramun ne in kuma mutun ya ji wakar da aka ce haramun ne ya aikata laifi shikenan kaulan wa'ida wallahu a'lam to Allah ya sa mu dace Allahumma okay na karshe akwai kamar yadda muka faɗa insha Allah littafin al-adab al-mufrad da zamu fara karanta shi da mun dai ba mu ce gobe ba sati ne na sama ko so insha Allah yana nan haka ranar asabar ta sama zamu karanta littafin zamu fara karanta littafin al-adab al-mufrad kuma insha Allah shi zamu iya bakin kokari ya zama karatun minti 45 kawai zamu ke yi dan ya zama mu kawo bayanai da yanda aka saba gurgurdan hali sannan kuma kada a dauki dogon lokaci ana yin sa saboda ka san yau abinda ake yin sa yau da kullun to ya kamata ya zama takaitacce kai ne rika yawa da yawa to insha Allah zamu ke karanta shi duk ranar asabar kamar rana irin ta gobe kenan tsakanin magriba da isha'i amma in Allah ya yarda minti 45 zamu ke yi Allah ya sa mu dace Allahumma amin nafi awmanina wa aslih a'immatana wa wulata umurina waj'al wilayatana fi man khafaka wattaqaka wattaba'rifaka ya rabbal alamin Allahumma irfa' 'anna alwaba'a walbala'a walqahqa wazzalazila walfitan ma zahara minha wa ma batana 'an baladina wa sa'iri biladil muslimina 'amatan ya rabbal alamin amin Ya Allah madaukakin sarki muna yin tawassuli da sunayenka masu kyau da sifofinka madaukaka bukatun da muke da su ya Allah muna roƙonka ka biya mana su matsalolin da suke damun mu Allah muna roƙonka ka kawar mana da su kai mana magani su Allah muna roƙonka ka ba mu zaman lafiya ilimin mu ya Allah muna roƙonka ka yi masa albarka Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina azaban nar wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim wa tawaffana muslimina wa alhiqna bis salihin سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك والسلام عليكم